To assalamu alaikum, barka da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu a nan GAMJI GLOBAL TV. Amma a yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan Zone Finance, wanda idan mutum ya rijista zai samu welcome bonus na 700, sannan kuɗinsa da sun kai 1000 zai iya cirewa. Da an turo ma link ba tare da ɓata lokaci ba, za ka sa number wayarka ka cire ziron farko, sai ka kwafi wannan link ɗin, wannan code ɗin, sai ka sa password, sai ka taɓa sign up. Da ka yi insha Allah in ka sa komai daidai, register za ta yi. Ka lura akan sign up yake ba kan login ba. Kana yi yawa, yanzu sun ce mu sake wannan recap ɗin. Yau za mu sa 8889. Da mun sanya shi daidai, in dai har mun yi daidai to ba damuwa zai yi. Amma idan muka yi ba daidai ba zai yi ba. Yawa har yanzu dai ba mu yi daidai ba, bari mu sake 9. Yawa to da ka taɓa sign up zai buɗe. Ka gama register, ya buɗe kenan. Sannan ga 700 ɗin da suka ce za su baka, ga ta nan sign. Yawa ga 700 ɗin nan wurin. Sannan shi wannan yadda za ka samu da wuri shine ka yi ma wasu register, ka yi ma mutane register. Yana da plan da dama, sai dai ban ba da shawara a sa mai kuɗi ba gaskiya. Kawai wannan na free ɗin shi za mu yi. VIP 1 za a sa, ana fara sa mai 3000, ana sa mai 5000, ana sa 10000. Kowanne ga abin da za a ringa samu. 5000 za a ringa samun 270 kullum har tsawon kwana 180. Ya fi shekara, ya kai rabin shekara kenan, kusan wata nawa kenan. 10000 kuma za a ringa samun 590 kullum in mutum ya sanya. To yanzu za ka shiga profile ɗinka kenan, a nan ne za ka saita withdrawing komi da komi. To yanzu yadda za ka ƙara samu, kawai ka taɓa link ɗinka, ka copy link ɗinka ka tura mutane su yi register. To da sun yi za ka ga kuɗi na ta ƙaruwa, suna ta ƙaruwa. Kawai da sun kai 1000 sai ka cire, da sun kai 1000 sai ka cire. Sannan kuma insha Allah za mu nuna muku yadda za ku cire kuɗi, duk da dai har yanzu cire kuɗi kawai ake ta yi cikin shi. Bisalam.